A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji, ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara. Kuma in kamar kai yanzu saboda Allah aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata uku. Ni ban san ko nawa kake kokarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata uku in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi. Ka gamsu da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka rantu? Ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba. Ga ina yi tambaya ɗazu, za ka ga an kamo mutum ya yi kaza za a nuna shi a ce an kai shi gaban alkali da menene, daga nan ba za a sake jin abin da aka yi ba. Ku kasance da tashar Tambarin Hausa a ranar Laraba da misalin karfe 10:30 na dare domin ganin cikakkiyar tattaunawar da aka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan muhimman al'amuran da suka shafi Najeriya tare da Malam Halilu Ahmed Getso da Kamaluddeen Sani Shawai. Tambarin Hausa, aman gaskiya.